akwai wani malamin zaure da yake koyarwa, wala ni kaina na sha zuwa karatu gurinsa, na ɗauka gidansa ne, ashe ba gidansa ba ne. Sai wata ran sai gashi ya same ni a rijiyar lemo bayan isha karfe 9 dare, har na rufe kofa ya kwankwasa. Malam ai mai gidan nan ne ya ce in tashi. Malam ba gidanka ba ne? Ya ce wala ba gidan. Lalle wannan abu ne ai na gaggawa. Na ce gobe karfe 11 ka je kofa gida aljami ɗanta ta ka jira ni. Yana buga masa waya ya ce to amma sai an yi sallah azhar zai fito. Na ce ba matsala zan zo. Muka je muka shiga da shi. Na ce yi masa bayani. Ya masa bayani. Ya ce nawa ne kuɗin? Ya faɗa. Sai sa aka ɗauko bakko kuɗin, shi ba mass transfer ba, a bakko ya ɗauko kuɗin aka ƙirga. Ya ce mun gashi a je a biya. Aka je aka biya. Akwai wanda suka zo suka same suka ce za su gina Islamic Center, amma budget ɗin wajen biliyan 3 ne daga Bauchi. Na ga bayanin nasu da inda gurin da suka ce za su gina Islamic Center ɗin guri ne strategy sosai, kuma yana da alaƙa da ainihin kafiran da suke dannowa daga can suke shigowa ta wannan yankin. Yanke ku tashi mu tafi wajen ciyawa. Muka je na ce masa ciyaman kaji. Aka dai zauna aka ɗan yi murmushi lokacin bayan la'asar dama yake cin abinci. Muka zauna aka ci abinci tare, shi kenan sai aka zauna ana hira. Da muka gama hira sai ya ce to yanzu aikin nasu yana da yawa amma dai ba matsala, zan ba su miliyan 1,000. Biliyan 1. Sai ya ce su turo akawun yanzu, za a tura musu miliyan 500. Mustapha Hassani shi ya tura kudin. Sai ya ce mun kai kuma malam ka bi aikin, idan ka je ka tabbatar sun kashe wannan kudin a gurin, to ka sanar da ni zan cika musu miliyan 500. To irin wannan ina dinga baku labari, to da nake faɗan na sai akwai wani ma ashe akwai wasu da yawa ma da yake irin wannan da su ni ban sani ba, su ma ba su sani ba. Ni ban san yana irin wannan harkar da su ba, na ɗauka ni kaɗai ne, su kuma sun ɗauka su kaɗai ne, ba san ni ashe kowa akwai abin da yake sa shi.